kidnapping din nan ma yanzu abin har ya wuce ma hankali. ɗa ya sa a kidnapping din babansa, mace ta sa a kidnapping din mijinta, ɗa ya sa a kidnapping din babarsa. Wani yaron ma shi ya sa aka yi kidnapping ɗinsa don babansa ya biya kuɗi, yake yawa masu kidnapping ɗin, ku kama ni babana zai biya sai mu raba. Wani irin musifa ce, wani irin bala'i ne wannan, wace irin al'umma muke rayuwa a cikinta. To kaga addini ba shi da daraja, rayuka ba su da kima, to dukiya kuma, to sai me ya rage? Sai mutunci. Yau duk wani mai mutunci da kashina ba wanda ba a cin mutuncinsa, tun daga sarkin musulmi har mai unguwa, malami tun daga malam, to ai annabi shi da shugaban malaman, to shi ma ba kyale shi ba, wanda malami ne zai sha. Wani yana nan shi ba shi da wani bincike sai ina malami ya kuskure, shi baya sukan kowa sai malamai, sarakuna, malamai, shugabanni manya, ba wani mai mutunci yanzu, kowa za a iya keta mutuncinsa, ko wanda sana'arsa a biya su ci mutuncin kowa, inda za ka biya su za su ci maka. Waɗan Daudu ne da karuwa ake faɗa, ta ce zan ci mutuncin kai, ce in kin gan shi ba, kin gan shi kici. To kaga shi ya ci mutuncinka, shi ko bai da mutuncin da zaka ci. Saboda haka akwai barazana. To me ya rage?